zaka dinga dan mun gaji Elisha wata so ya bizar on this one mun gaji babu tanaji muna bukatan agaji we need a justice kamar muna cikin keji komai ya kulle a ƙasa an fara ƙure mana maneji man gaji ihu muke fadi da rana kai kamar ma ba mai ji ka kulle mun gaji zahiri ya ba mu agaji abubuwa a bayyane suke ko da ba su ji mun faɗa ne kuma sun koda kulle don ba su ji neman agaji mu nemi tallafi to yanzu mu da kanmu mu saya mana mu faɗa musu mun gaji fa abubuwan nan sun kure mu fa mu dinga maganganu ne da Allah ubangiji ka ba mu agaji da mun gaji mun gaji abubuwan sun dame mu ba wayo akan ai abu yana ci dare da rana ba kake da mu waye zai da mu nobody can